kai mai kuɗi da kake tallafawa wannan, kai tsohon gwamna da kake tallafawa wannan tsarin, ka san abin da kai girma zai zama na banza, dattijantaka za ta shirme. Ka taimaka wa mai keta alfarmar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya samu karfin yi. Billahi allazi girma ya faɗi, girma ya faɗi. Mu ba za mu faɗa, ba ma jin tsoron mu faɗa. Girma ya faɗi, girma ya faɗi, girma ya faɗi. Ni ina neman Allah ya yi min gafara, Allah ya yi min gafara. Iya kalmomin da na faɗa na ce khadimul islami, Allah ka yafe min wannan laifin, Allah ka yafe min wannan laifin da na faɗa, Allah ka yafe min kalmar da na faɗa khadimul islami, Allah ka yi min rangume, ka yafe min dan albarka annabinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ga wani yana ta zagin manya an gane ko, yana ta zagin manya, yana ta galewa manya, yana kita alfarman manya, je ka binciki asalinsa, za ka tarar watakil ɗan tasha ne, ɗan tasha ne, ɗan titi ne, amma ɗan girma duk inda ya zo wala ya san girman masu girma, ya san darajar masu daraja, ya san alfarmar masu alfarma. Saboda haka mu muke kallon idan mun ga wani yana yin abubuwa, shi yasa shi wannan malamin sallallahu alaihi wasallam bayan ya kore irin waɗannan zantuka yace fa huwa sallallahu alaihi wasallama, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a tahir mai tsarki ne, al-mutahhar abin tsarkakewa, umman wa aban ta bangaren mahaifinsa mai tsarki ne, tsarkaka ne, ta ɓangaren mahaifiyarsa mai tsarki ne, tsarkaka ne, a tsayyib al-mutayyab abin tsarkakewa dai, tsarkakakke abin tsarkakewa, asalinsa wani saban da dangantakarsa. Sai malam a ƙarshe ce wa man shakka fi haza, wanda ya kuskura ya kokonto a cikin tsarkin mahaifan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam falaisa musliman, shi ce ba musulmi bane. Wabillahi tawfiq. Saboda haka muna fatan, shi yasa waɗannan abubuwan su muke faɗa a wajen maulidin annabi Muhammad. Saboda waɗannan abubuwan shi ne malamanmu suke faɗa a wajen maulidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ƴan sunna, malaman sunna, mu ƴaƴansu ƴan sunna, malaman sunna, ƴaƴanmu ƴaƴan sunna, iyayensu ƴan sunna, malamanmu ƴan sunna. To waɗannan abubuwan ake faɗa a wajen maulidin annabi Muhammad sai aka zama wasu suna cewa wai molanka ake yi. Wai molanka ake yi. Yanzu abubuwan da muka ta karanta waɗannan, yanzu wannan ya zama molanka, muna faɗa wane ya faɗa a littafinsa sahihi, wane ya faɗa a littafinsa ingantacce, wane ya faɗa a littafinsa, duk abin da ya shafi tsarkin annabi Muhammad sai har mun haɗo da aya wa taqallubuka fi sajidin. A ce duk wannan abin da muke faɗa wajen maulidi molanka ne. Kai ka san wanda ya faɗi wannan, kai ka san wanda ya faɗi wannan maganar, ba karatu ba, ko me ka je na yi. Wallahi akwai ayoyin tambaya akan sa, akwai ayoyin tambaya akan aikin da yake yi. In mutane ba su gane ba, mu fito musu da hadarin da ake jefa su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.